Talauci fa yana lalata addini, domin za a kai wani yanayin da mutum zai fara tunanin ina ma a bashi kaho ya busa. Wani a lalacewa addini ne, tunda ka san mutane da yawa suna cewa Allah gaggauta fito da mahadi. Naji mutane da yawa suna cewa da sun san kahon da za a busa da sun dauka sun busa. Wani kuma ya ce a'a ya mu muna sallah Allah bai bamu ba, wasu suna ba sa sallah kuma Allah ya basu. Ya ni da zan ciyar da iyalai na ban samu ba, ga wani can yana shigantaka ya samu. Kaga akida ta fara lalacewa, kuma talauci ne yake lalata ta. Sannan talauci yana lalata ibada, domin an samu wani liman ya raka'a biyu sai ya miƙe. Me ya kamata ya yi? Ya zauna ya tahiya, sai ya miƙe. Sai aka ce subhanallah, sai ya zauna. Sai kuma ya shuru, sai aka sake subhanallah, sai ya sake miƙewa. To sai da aka ƙarasa sallan nan da kyar, wata bai ce wacce kun san me ke faruwa? Yace wallahi tunanin abin da zan ci da iyalaina nake. Shi yasa an ce a lokacin Sheikh Abubakar Guma Allah ya ji kansa, an taba kawo wani limami yana yawan rafkanuwa, ko ya ƙari ko ya rage, kullun sai an yi kabali ko ba aji. Sai ya ce ku je ku an tara masa wani abu ku bashi. Da aka tara masa wani abu aka bashi, malam sai sallah ta tsaya. Sai ce ku ce ku yanka mai albashi. Ma'ana talauci yana shafar sallar mutum. Sannan na uku yana shafar iyalai, aure. Na yi hira da BBC na gaya musu, na ce yanzu mafi yawan karan da aka fi kawo mana ta rigima aure ce. Kamar yadda Malam ya faɗa, da mace ta yi magana sai ce a'a ba fa ki tafi gida. Ki tafi gida yayi yawa. Saboda abubuwa uku ake bukata kuma duk na arziki ne. Na farko takawinul usra, kasantar da iyalin, ma'ana yin auren. Da yawa mutane sun kasa aurar da yayansu, sun kasa yin aure saboda talaucin abin da za a bayar. Akwai kuma wato shi kansa tamasuk na usra din, wato rike iyalin. Ka rike iyalinka da ƴaƴanka, ka kai su makaranta, ka kai su asibiti, ka kuma biya musu kuɗin abinci. Waɗannan abubuwan yanzu mutane sun kasa rike kansu, ba su rike iyalansu. Sannan akwai istimrariha, wato ci gaba da rike iyalinka har zuwa makaranta, ilimi da sauran abubuwa duka. Waɗannan yanzu ana barazanar lalacewarsu. Sannan abu na hudu, shi kansa tunanin mutum yana lalacewa idan talauci ya yawa. Sai ka fara kamo wasu tashoshi, kamar yanzu wannan da prof ya bamu labari cewa ya ce shi fa rayuwarsa ma bai faga amfaninta ba. Saboda haka kenan kaga zai iya runguma ka ko ina ma a tafi. Kuma yadda ka kula din nan, kamar yadda lokacin Sayyidina Umar aka daina hira, aka daina dariya, don ka kula yanzu dariyan mutane akan titi kaɗan ce, kuma nan da nan sai kaga zuciya ta hau, an fara faɗa, an fara fushi. Kaga talauci yana lalata tunanin mutane. Sannan kuma yana lalata lafiya. Talauci yana lalata lafiyar mutane, domin za a wayi gari ka kasa samun abincin da zaka ci wanda zai rike maka lafiyarka. Ka kasa samun magani da zaka sha domin ka samu lafiyarka.